Ina personal manager. Ranka daɗe gani. Accountant. Allah ya baka nasara. Administrator. Wani na da. To na san za ku yi mamakin da na ce ina so zan gana da ku. Duk da mun saba shekara-shekara me muke haɗuwa mu tattauna abin da ya faru a factory. To wannan kiran da na muku daban ne, ya sha bamban da wancan. Duk da kun san abin da ya faru akan hanya da zan je mitin, duk da na nemi mu shiga jirgi aka ce kusa ne mu tafi a mota, kuma kun ji irin abin da ya faru da mu na 'yan fashi, kuma kun san irin namijin kokarin da Aminu ya yi. Babu abin da zan ce ma sai in ce ma Allah ya saka da alkhairi. Abin da nake so da ku
ina so ku dan ba mu waje, ina so zan tattauna da Aminu. Sirri kuma Alhaji? Tunda muke da kai Alhaji baka taba mana haka ba. Duk ganawa da zaka yi da mu kake gana. Sannan kuma ma'aikatan nan duk wanda zaka dauka aiki ni nake daukan sa. Hatta shi Aminin da kake so ka gana da shi yanzu ni na dauke shi aiki. Na san dalilin abin da yasa ce ina so zan gana da Aminu. Kuma ni na san tsakanina da ku. Alhaji Aminu yaro ne fa Alhaji. Na fi ka sani. Amin. Bago kusa da ni ka zama. Bago sosai ka zauna. Bago. Wani nauyi ne nake so ɗora maka, kuma na san cewa za ka yi. Duk property ɗin nan da kamfanin nan da factory nan da duk abin da na mallaka kai za ka gaje ni. Na san dalilin abin da ya sa nake faɗa haka. Amma na tunani ne Alhaji guda ɗaya. Na ga cewa akwai su Alhaji Ibro, akwai su Alhaji Yusuf, akwai su Alhaji Nuhu. Alhaji na ga cewa su manya ne fiye da ni. Tunaninsu, hankalinsu, iliminsu na tafiyar da dukiyar ne kamar za su fi ni. Ya Alhaji ba za ka sa sunan guda ɗaya a cikinsu ba? Na fi ka sanin haka, tsakanina da su daban, tsakanina da kai daban. Don haka kawai abin da nake so da kai ka je ka kira musu. Shi ke nan Alhaji. Jama'a ko ya haƙuri, kun san sirri ya wuce mutum biyu bai zama sirri ba. Aminu ga su nan dai in kaga za ka tafi da su to kuma kaga ba za ka tafi da su ba, wannan ya rage naka Allah ya ce miki. Inda nake so da kowa ya koma ofisinsa. Wallahi tallahi ku sani idan ba za ku yi wani abu ba ni wallahi zan yaki yaran nan ta sama ta ƙasa ta ruwa, wallahi ba zan bar shi ba. To wani irin mataki ka dauka? Ina da shawara. To me shawarar ka? A matsayina na accountant zan shirya check na makudan miliyoyi mu fitar da shi kafin wannan yaro ne sofkin ya fara aiki. Kuma shawarar ka fa gaskiya ne. Haka sa na ji daɗi. Ya kamata kan tafar ga wani abu. Sai ina ganin shine abin yi. Sai dogon kan dogo ce dogo da basira. Aka ce maka accountant aka da ka muka shiga. Sai da muka zauna a aji. Mu je ofis. An gama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me gida? Sai da dawo. Abuja. Fiya kana da hanya. Hello. Kaje ke ta tunani a ofis. Hawa.
yayin da zo na same ki kina kallon wani abu daban ba fina-finan na mutum na alinu da kin ka saba kallon. Ai kasan films din ne gaba ɗaya na gama kallon su. Gaskiya? To wannan briefcase akwai wani sabon kaset din alinu wanda aka saki. Allah. Yau na aka saki shi. Na ji daɗi. Kasuwa na so muke zama na san all the time abin da kike kallon ki. Ka san ni a duk 'yan cikin wasan Hausa ne. Ba ni jin daɗin kallon kaset ɗin kowa ba na alinu ba. Ai ba sai an gaya mun ba. Na sani saboda kullum na dawo cikin gidan nan fim ɗin Ali nake zuwa in same ki kina kallo. Amma to mai gida me yasa ba za ka gayyato mana alinu nan wata rana ya zo ya ci abinci a gidan nan ba? In Allah ya yarda wani rana za ki dafa abinci zan gaya miki cewa ga Ali ya shigo ya ci abinci. Amma yanzu ma faɗuwa ta zo daidai da dama saboda akwai wani bikin abokinmu da zai taho. An kira shi kuma ni da shi mun yi waya. Kisan amini na ne abokina ne. In kin duba cikin durowa nan za ki hotunan mu ba adadi da shi. Ba ma shi ɗaya kaɗai aka gayyato ranar nan ba. Akwai manyan fim ɗin Hausa. Akwai irin su Zainab Indomi, Nafisa Abdullahi duk za su zo. They are all with me. Amma gaskiya na ji daɗin wannan rana. Allah dai ya nuna mana ranar nan. In Allah ya yarda. Za har ka sa ni da kiwon nan. I love you very much. Thank you. Me kika dafa mana ne a cikin gidan na wannan sai. Dafa maka wannan abincin mai daɗi wanda kake so. Let me see what you cook. Thank you. Ai ni don fara sa maka abinci. Sai kuma yi wa kake ci. Kai ka sa a baki ka fara ci tukuna. Yau dai hankalin naki zai kwanta. Za ki ga alinhun naki ko? Sosai mako kuma ka ce Zainab Indomi za ta zo ko? Ai Zainab Indomi za ta zo. Nafisa sai wata rana ita ma za ta zo. Wallahi na ji daɗi wallahi. Kika mamaye ta mai suna. Suna bayani? Lafiya ya gajiya. Ya gida. Kana nan? Na wuni. Lafiya. Na gajiya. Ya aiki. Sannu. Wannan fa mata nake. Allah. Shine kai aure ko ka gaya mun?
haba Aminu wannan wani irin rashin mutunci ne. Ba haka nan bane. Lokacin da za mu yi auren nan kuna gane shooting film ɗin Buni Kano. To tunani na ya bani tun da baka kusa. Shi yasa ce ko ya fito. Ai ba gane ba Aminu. Ko America ko London na tafi akan auren ka ni mai iya zuwa ba duk abin da nake yin attending din aure sosai Allah sarki Allah sarki shine mu Allah sarki to ayi hakuri amma gaskiya ban ji daɗi ba wallahi tallahi gashi ko muna sauri za mu tafi aiki a kasan aikin hajji a kan ta kokafo Allah sai kuma da mun shiga mun dan midina gaskiya to ba da mu wasu ba da aikin da na don ka ji daɗi dan ni jiya ma nake kallon sabuwar fim da suna Mahadi ko wallahi na ji daɗi jiya kin kalli Mahadi kenan Allah sarki ka ce ita fan ina sosai iPhone ɗin ka ce sosai da gaske Allah wato da mun ta ita da ma ta ganka face to face to ai ta riga ta gani dan Allah ki rage fara'a ba komai ki ai baki sanya miki da Aminu ba ai inda kin sanya dan dai kawai bai da kirki ne amma kin san menene ina so in dan baki wani shawara guda 1 zuwa 2 wanda shine yake sa mutum ya samu abin da yake nema a rayuwa haƙuri shi aure dan haƙuri ne idan ba a haƙuri wallahi ba gunda za a ji sosai duk da dai na riga na san halin abokina ni imani to minista ka dauko cin motan ko to da Allah muna sauri mu samu ka san ka tsina is long journey kama mai ta mai suna babu dalili a yanzu kashi ina ta zumuɗi barin wata na kai ne hasken annuri buri na kullum na ganke gare ni inda ka makan lallai na zarce rai zan yi adalci in mun yi aure soyayya ta zo kai ke mai suna kai ne zan bai wa zoben alƙawarin
Assalamu alaikum. Alhaji. Na kwana Alhaji. Lafiya kalau. Na shigo ma'aikata suka ce mun suka fito wanka. Na zo falo ban ganka ba sai ina tunanin ko jikin ne. Bari a tashi aje a kira doktor Alhaji. Bari a kira shi Alhaji bari ya zo ya duba ka. Likitan ba wani abu da zai iya mun a wannan lokaci. Ba dina ya yi abin da nake so da kai. Dama Allah ya ce duk mai rai mamaci ne. To sa'ina ya yi. Insha Allah. Likita ba zai iya bani wani sabon rai ba. Kaga dai duniya amina. Sai shi duk abin da na tara ba zan taɓa da shi ba. Bani da kowa sai kai. Da kai ma ka rike amana. Inda na tafi kai ma za ka zo wata rana. Muhammad Rasulullah. Watan gaskiya inda kuke nufi ba zai yi ba. Saboda shi harkan banki yana da wuyan sha'ani. Duk abin da kuka ga an rubuta next of kin, watan ba mai fitar da kuɗi sai wannan next of kin. Amma shawara guda ɗaya shi zan ba ku. Ku samu ku lallamu shi wannan next of kin ɗin ya saka sunan ɗaya daga cikin ko ku duka ma. Idan kuma ba haka ba, duk wannan tarin dukiya da kuke gani yau ko da shi Aminu watan next of kin ɗin nan zai mutu, kuɗin nan sai dai koma na bitamani. Wannan wani irin system ne? Next of kin. What is all this? Ai ga Aminu nan. To ai ina ga zan tashi zan je ina da meeting. Ai kai Aminu zuwan kama ba shi da amfani. Za mu neme ka wani lokaci. Zuciya ta ke ce kika mamaye ta mai suna.